Masu sauraro, muna muku barka da wannan lokaci, tare da fatan kuna lafiya. Kafin mu shiga kai tsaye, mun lura da wasunku sun manta ba su yi mana subscribing na wannan channel ɗin tamu ba mai suna Sabuwar Rayuwa. Ku yi mana sharing, sannan ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Mun gode. Saduwar aure wani ginshiƙi ne tsakanin ma'aurata, ba wai jin daɗin jiki kaɗai ake samu ba, har ila yau tana taka rawa wajen ƙarfafa soyayya, kwanciyar hankali da zaman lafiya a gida. Duk lokacin da aka samu tangarɗa tsakanin miji da mata ta fannin saduwa, rayuwar aure takan fara fuskantar matsaloli masu tarin yawa. A wasu lokutan mace kan iya zama sanadin tsaikon wannan lamari. Su ba sa jin daɗin saduwa, wasu kuma ba su da dabarar yadda za su baiwa mijinsu farin ciki. Wasu sai dai idan an matsa musu ƙwarai. Sannan waɗansu sukan ɗauki lamarin a matsayin abin da miji kaɗai ke cin moriyarsa. Amma a zahiri, mace ita ma tana da gagarumin riba a cikin saduwar aure. Ga wasu daga cikin muhimman saduwa ga 'ya mace. Na ɗaya shine sauƙaƙa gajiya da damuwa. Ana nufin macen da take saduwa aƙalla sau biyu a sati kan fi samun nutsuwa da kuma ƙwarin gwiwa a ayyukan yau da kullum. Wannan yana rage mata damuwa da kuma gajiyar rayuwa. Na biyu kuma shine ingantaccen bacci da kuma lafiya. Hakika, saduwa takan sanya jiki ya huce da nutsuwa, sannan mace ta samu bacci mai inganci da kariya daga cututtuka. Sai na uku kuwa maganin ciwon kai. Bincike ya tabbatar da cewa matar da take fama da ciwon kai kan ji sauƙi bayan saduwar aure. Na huɗunsu shine kariyar jiki daga mura. Lokacin da mace ta saba da saduwa, jikinta kan ƙara ƙarfin kariya daga mura. Na biyar kuma shine hana tsufa da wuri. An tabbatar da cewa mace mai saduwa akai-akai tana tsufa a hankali fiye da wadda ba ta saduwa akai-akai. Rahotanni sun nuna cewa kowace shekara 12 tana iya saukowa da kusan shekara 7 a yanayin jikinta. Na shida shine sauƙaƙe jinin al'ada. Yawan ciwon period da mata ke fama da shi yana raguwa bayan sun fara saduwar aure, wanda ke sa jinin al'ada ya fito cikin sauƙi ba tare da tsananin zafi ba. Na bakwai kuwa shine kyautata tsarin jiki. Saduwa tana taimakawa mace wajen ƙara ƙarfi ga ƙasusuwa da daidaita wasu sassa daga cikin jikinta. Na takwas kuwa shine lafiyar zuciya. Baya ga cin abinci mai kyau da kuma motsa jiki, saduwar aure ma tana taka rawa wajen rage haɗarin ciwon zuciya wanda ya fi kashe mata a duniya. Na tara kuma shine farin ciki da nishaɗi. Kwanciyar aure tana kawar da baƙin ciki da kuma damuwa, yana kuma ƙara wa mace farin ciki da kuzarin rayuwa. Na goma kuma lafiyar mafitsara, wato bladder. Saduwa tana taimakawa wajen ƙara lafiya ga mafitsara ta mace. Na 11 kuma shine kyawun fata da kuma jan hankali. Macen da take saduwa akai-akai tana samun ƙarin hasken fata, lafiyayyen gashi da kuma kyan jiki, wanda ke ƙara jan hankali ga mijinta. Saduwar aure ba kawai ibada ba ce, tana kuma da tasiri sosai ga lafiyar mace da kuma kyautatuwar zamantakewar aurenta. Mata su dinga kula da wannan al'amarin a matsayin wata hanya ta kula da kansu da kuma ƙarfafa zumunci tsakaninsu da mazajensu. Allah Ubangiji ka albarkaci gidajenmu da zaman lafiya. Amin. Domin samun waɗannan bayanai masu amfani akan lafiyar aure, soyayya da kulawar iyali,
to sai ku danna mana subscribing akan wannan channel ɗin namu. Wannan channel ɗin taku ce. Mun gode.